Sojojin Benin sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda wanda kimanin yawansu ya kai guda 8 a iyakar jamhuriyar Nijar. Rundunar sojin jamhuriyar Benin dai ta sanar da kashe wasu 'yan ta'adda guda 8 da ake zargin cewa masu da'awar jihadi ne a yankin arewacin ƙasar. Lamarin dai ya faru ne a wani lardin ƙasar da ke fama da barazanar ayyukan ɓangaranci daga wasu masu da'awar jihadi, kuma a cewar wasu majiyoyin tsaro guda biyu, sojojin sun yi nasarar hallaka 'yan ta'addan ne guda 8 a gundumar Garimama da ke arewacin ƙasar kuma da iyaka da jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, idan yau ne shiga ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa da zarar mun saki labari zai ishe ku. Ɗaya daga cikin majiyoyin dai sun tabbatar da cewa an ƙaddamar da farmaki ne a yankin na Karimama, sannan kuma sakamako ya yi nuni da cewa an kashe mutane 8 da ba a tantance su ba, amma bisa ga dukkan alamu suna gudanar da ayyukan ta'addanci ne, yayin da majiyar ta ƙara da cewa ba ɗaya daga cikin dakarun sojin ƙasar da ya samu rauni a lokacin da ake ta wannan ɗauki ba daɗi. Wasu bayanai daga rundunar sojin ƙasar ta Benin da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya samu ƙorafinsu sun ce an gano kayayyakin aikin soji da kuma babura da kuma man fetur daga 'yan ta'addar, sannan kuma an dai jima ana zargin cewa akwai magoya bayan ƙungiyar Al-Qaida da ke da'awar jihadi a yankin Sahel, inda kuma suke ƙoƙarin yada manufofinsu zuwa ƙasashen kudanci masu iyaka da teku a yammacin Afirka, kuma yankin iyakar Burkina Faso da arewacin jamhuriyar Benin a matsayin babbar hanyar da 'yan bindiga ke neman yin amfani da ita domin shiga wata ƙasa. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu ƙara zaƙulo muku wasu labaran, ku zauna a kan kari. Mu nemi ku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.